Me gida, wannan juna nawa yanzu wata 3 fa kenan. Ya kamata na fara zuwa awo domin kiyaye shiga matsaloli irin na baya. Ni fa ba na ra'ayin zuwa awon nan. Ban canja ba, ki je wajen Baba Hindu kawai. Ungozoma ta haɗa miki jiko. Haba malam, awon nan shine mafi alkhairi. Zamani ya shuɗe da zancen shan dauri. Talatuwa, ni ba ni da kuɗi, ba zan iya ba. Assalamu alaikum. Ya dai na ji wuri ya kaure haka, me ke faruwa? Bari kawai Ado, wannan matar tawa ce ke samun zafin kai. Ita wai yar zamani sai ta je awo asibiti. Mu wannan awo aka je aka haife mu lafiya. Haba kai kotanku, wannan ai tsohon tsari ne. Ka sani fa ga cibiyoyin kula da lafiya ko ina. Ka tana dauke da wani rai ne fa a cikin cikinta. Haka yasa take buƙatar kulawa ta musamman, tana kuma buƙatar magunguna da allurai domin kare lafiyar ta da jaririn da ke ciki. To aini Ado, maganar kuɗin nan kawo nan shi yake damuna. Ni fa mai karamin karfi ne. Na ce maka awon ciki illa idan zan yi wasu 'yan gwaje-gwaje ne kawai ake buƙatar kuɗi. Lallai kuwa ka tuna fa idan aka kashe kuɗi kaɗan a yanzu zai kare muku shiga jidali mai yawa a gaba sakamakon rashin zuwa awu. Don haka ka kyale ta je awu. Nagode, na ilmanta. Daga yanzu zan fara kulawa da ranakunta na zuwa awu. Kuma ni da kaina zan rika mata rakiya. Matarka tana buƙatar kulawarka. Ka tallafa mata ta je awu da zarar ta samu juna biyu. Wannan sakon haɗin gwiwa ne daga Hukumar Lafiya a matakin farko ta jihar Bauchi da UNICEF da kuma ƙungiyar tallafi Global Affairs Canada.